Domin samun labarai da faɗakarwa da tarihin magabata, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. ECOWAS ta baiwa rundunarta umarnin karɓo mulki a Nijar. Ƙungiyar ƙasashen Yammacin Afirka ta ECOWAS ta umarci rundunarta da ke cikin shirin ko-ta-kwana da ta maido da kundin tsarin mulki a jamhuriyar Nijar. Shugaban gudanarwar ECOWAS Umar Ali Taure ya bayyana haka a lokacin da yake karanta ƙudurorin da ƙungiyar ta ɗauka game da juyin mulkin Nijar a wani taro da ya gudana a birnin Abuja na Najeriya a wannan Alhamis. ECOWAS ta bayyana cewa ta ɗauki matsayar ce bayan ta nazarci rahoto da kuma shawarwarin da kwamitin hafsoshin tsaronta ya bayar, tana mai korafin cewa ɗaukacin hanyoyin diflomasiyyar da ta bi don warware rikicin siyasar ƙasar sun ci tura sakamakon yadda sojojin suka yi juyin mulki suka ƙi mutunta umarnin da aka ba su. ECOWAS ta baiwa sojojin na Nijar wa'adin ranar 6 ga wannan wata na Agusta da su mayar da shugaba Muhammad Bazoum kan kujerarsa ta shugaban ƙasa, amma suka ƙi mutunta wannan umarni. Yanzu haka ECOWAS ta jaddada matsayarta ta yin Allah wadai da juyin mulkin gami da ci gaba da tsare shugaba Bazoum da iyalansa da wasu daga cikin jami'an gwamnatinsa. Ƙungiyar ta ƙasashen Yammacin Afirka ta sanar da tsauraran matakan rufe kan iyakokin Nijar da haramta tafiye-tafiye da daskarar da kadarorin waɗanda ke da hannu a juyin mulkin bayan ta gaza magance rikicin ƙasar ta hanyar laluma. A ɓangare guda, ECOWAS ta buƙaci ƙungiyar AU da ta amince da ɗaukacin ƙudurorin da ta ɗauka a dalilin halin da ake ciki a jamhuriyar Nijar. Har ila yau, ECOWAS ta yi kira ga ƙasashen duniya aminanta da Majalisar Ɗinkin Duniya da su mara mata baya domin samun natija ta gaggawa dangane da maido da kundin tsarin mulki a Nijar. Kawo yanzu dai, sojojin da suka yi juyin mulkin na Nijar ba su nuna wata alamar shiga tattaunawar fahimtar juna da ECOWAS ba, duk da kuwa tarin takunkuman da aka malƙaya musu baya ga barazanar ɗaukar matakin soji da aka yi musu. Amurka za ta ɗora alhakin duk wani abu da ya samu Bazoum kan sojojin Nijar. Amurka ta bi sahun ƙungiyar ECOWAS wajen yin kira da a mayar da jamhuriyar Nijar kan turbar kundin tsarin mulki, in ji wata sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta fitar. Amurka ta ce za ta ɗora alhakin duk wani abu da ya samu zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Nijar wato Muhammad Bazoum da iyalansa da 'yan majalisar gwamnatinsa da ke tsare kan sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar. Sakataren harkokin wajen Amurka wato Anthony Blinken ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis bayan da hannu guda shugabannin ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta yamma ECOWAS ma suka yi nasu taron kan batun juyin mulkin. Amurka ta bi sahun ƙungiyar ECOWAS wajen yin kira da a mayar da jamhuriyar Nijar kan turbar kundin tsarin mulki, in ji wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta fitar. Sanarwar na zuwa ne bayan Muhammad Bazoum ya yi korafin cewa sojojin da suka yi masa juyin mulki sun tsare shi a wani wuri sannan suna tilasta masa cin busasshiyar shinkafa da taliya. A baya-bayan nan ne Amurka ta dakatar da wasu shirye-shirye na jin ƙai da tallafi da take yi a Nijar bayan da sojoji suka hamɓarar da Domin samun labarai da faɗakarwa da tarihin magabata, ku danna mana subscribe domin samun